Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Salman Yusuf Yayaji daga KB Lawal TV da ke Yola. Ni ne zan kasance da ku ko kuma in ce zan ke kawo muku wannan shiri na musamman wato mu leka kasuwa. Shirin mu leka kasuwa dai shiri ne wadda ya shafi 'yan kasuwa wadda suke bukata a tallata musu hajarsu ko kuma abubuwa da suke saye da sayarwa. Domin shiga wannan shiri kai tsaye a dama da kai, duniya ta san da kai, za ka iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka: 09039604000 wato 09039604000. Domin shiga jerin masoya, ku danna subscribe. Latsa alamar kararrawa domin samun duk wani sabon bidiyo da muka daura a KB Lawal TV.